ba Allah ta sarki. Kowa ya san zumunci da ke tsakanin mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarkin Potoskum. A tare da mai martaba sarki, a yau muna tare da babban masoyi, babban bako, mai girma sarkin Potoskum, Dr. Umar bin Bubaram. Ya jima yana ta ƙoƙarin ya kawo wannan ziyara ta zumunci da sada zumunta da aka sani shekara da shekaru, amma sai yau Allah ya bashi ikon damar sadar da wannan zumunta. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya dade. Ya mai martaba sarkin Kano, na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ni ziyarce ka, da kuma nuna farin ciki na a gare ka da jama'a Kano gaba ɗaya. Ina kuma fatan Allah Ubangiji zai ba mu zaman lafiya da kuma jaddada mana rayuwa. Muna fata Allah Ubangiji zai kawo mana kyautata rayuwa da irin abin da ake ciki. Allah Ubangiji zai yaba mana mai girma. Na tabbata lokacin da kwanaki ko shekaru baya ka yi jawabi, wannan jawabi mai shigar rai ne, mai karya kashi ne, kuma ranka ne. Wannan jawabi gwarzon namiji ne yake yi da kuma son jama'arsa. Na fata Allah Ubangiji zai mana jagora, samu zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Assalamu alaikum. Mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu CFR, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, Khalifan Tijjaniya na Afirka, Allah ya ja zamanin sarki. Mai martaba sarkin Potoskum Alhaji Umar Bubaram Ibn Wirwa Bawaya OON CP retired, ya umarce ni da na bayyana kudurin wannan ziyara tamu da kawo mu nan babban masarauta mai dimbin tarihi a duniya baki daya. Na bayyana farin cikinsa abinda dawowar mai martaba mai girma khalifa kan karagar mulki a matsayin sarkin Kano. Mai martaba sarkin Potoskum ya umarce ni da na kuma bayyana matuƙar godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan dawowa da ɗan uwansa kuma amininsa gidan Dabo. Wannan al'amari da ya faru da mai martaba sarkin Kano tarihi ne ya maimaita kansa, domin haka ta faru ga mai martaba sarkin Potoskum. Yana ɗaya daga cikin jerin sarakuna na arewacin Najeriya da aka taɓa dakatar da shi, kuma Allah ya dawo da shi kan kujerar mulkinsa. Yau ga shi ya yi shekaru kusan 25 bayan dawansa. Yadda mai martaba sarkin Potoskum ya yi wannan shekaru akan wannan kujera na dawa, muna roƙon Allah ya sa mai martaba sarkin Kano ya nuna masa ninka masa wannan shekaru akan kujera ta mulki. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara wa sarki imani, Allah ya yi wa sarki dogon zamani. Muna maraba da mai martaba ɗan uwa mai Potoskum. Tare da hakimansa da suka rako shi
zuwa wannan gida nasa don kamar yadda aka sani mai Fortescue a nan shi ɗan gida ne ba bako ba ne. Mai martaba muna godewa Allah da ya sake haɗa mu a wannan gida, kuma muna gode maka akan tsayawa da kuka yi da ƙauna da addu'a da rike amana da alkawari. Mai martaba ya ishi kowa babbar alama ta ƙauna da take tsakaninmu, cewa cikin sarakuna kai ne ka fara kawo wannan ziyara ta goyon baya. Wannan duniya za ta shaida, dukkanin masoya za su shaida, abu ne na tarihi wanda ba za mu manta da shi ba, kuma abu ne mawuyaci idan mutane ba su yi abu wani ya fara, sai idan ƙaunar tana da ƙarfi. Kuma wannan alama ce ta ƙarfin soyayya. Mun gode ƙwarai da gaske. Mun yi farin cikin ganin ku kamar yadda kai gama yake faɗa, duk mun shiga cikin tashin hankali lokacin da wannan waƙiya ta same ku. Allah ya kubutar da ku, kuma ba za mu manta ba. Mu ma a lokacin ana cewa za a gayyace mu wajen taron assasa buɗe masallacin. Muna muku addu'a na farko Allah ya bada hanyar da za a kammala masallacin nan da sauƙi, mu kuma Allah ya ba mu ikon ba da tamu gudunmuwar wajen ginawa. Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai. Allah ya saka muku da alkhairi akan zumunci da kuka yi da alkawari da kuka rike. Mun san kuna kan hanya, da safe kuka yi niyyar wucewa amma kuka jinkirta saboda mun shiga taro yau. Ba za mu tsawaita muku ba, mu ne muku fatan Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Kuma muna ƙara godiya akan zumunci da biyayya da ‘ya'yanmu suke mana, su Aisha da sauran ‘yan uwansu. Kullum muna addu'a Allah ya sa musu albarka. Kama hannu lafiya tsoron giwa.